Nasarar rediyo amanar talaka mita 98.5 a zango na FM a cikin shirinmu na sharhin labaran ƙasa da ƙasa. A cikin shirin namu ne za ku ji cewa Firaministan Italiya Mario Draghi ya ajiye muƙaminsa na zama na kasancewarsa Firaminista sakamakon matsin lamba da yake samu a ƙasar. Sannan idan muka je ƙasar Sri Lanka za ku ji a yau an rantsar da sabon shugaban ƙasar Ranil Wickremesinghe a matsayin sabon shugaba. Za mu je ƙasar Rasha kuma za mu ji yadda ƙasar Rasha ta ci gaba da tura iskar gas ga ƙasashen Turai sakamakon bayan kwanaki 10 da daina turawar sakamakon gyara da aka yi a bututun da yake tura ita wannan iska ta gas. Sannan kuma za mu je Birtaniya mu ji yadda 'yan takarar da suka rage guda biyu Rashid Sunak da kuma Liz Truss su ne za su nemi takarar ko kuma za su nemi kujerar Firaminista na Birtaniya a nan gaba kaɗan. Bari mu fara da ƙasar Italiya inda a safiyar yau ne Firaministan ƙasar ta Italiya Mario Draghi ya ajiye muƙaminsa na kasancewa a matsayinsa na Firaminista na ƙasar. Idan ba mu manta ba da satin da ya gabata ne dai Mario Draghi ya bayyana cewa zai ajiye muƙaminsa na Firaminista, matakin da shugaban ƙasar Sergio Mattarella ya ce bai amince da shi ba. Draghi dai ya fuskanci matsin lamba ne daga wasu daga cikin mambobi ko kuma jam'iyyu guda uku waɗanda suka kasa mara masa baya a majalisar dokokin ƙasar, wanda hakan ya sa ya kasa samun goyon bayan da yake buƙata ya ci gaba da kasancewa matsayinsa na Firaminista na ƙasar ta Italiya. Kuma wannan ya samo asali ne sakamakon hauhawar farashin kayayyaki, iskar gas da kuma ragowar man fetur da sauransu da ake samu a ƙasar ta Italiya, wanda ya sa rayuwa ta fara ba wa mutanen ƙasar Italiya wahala, wanda hakan ya sa jam'iyyu suka ga akwai buƙatar a sake sabuwar gwamnati. Ya kamata dai a ce an yi zaɓe a watan Mayun shekara ta 2023, sai dai wasu rahotanni da suke fitowa daga birnin Milan na ƙasar ta Italiya sun bayyana cewa wataƙila gwamnatin ƙasar ta janyo zaɓen Firaminista ya dawo cikin wannan shekara sakamakon rashin tabbas da ake da shi na gwamnati ko kuma wanda zai ci gaba da kasancewa Firaministan ƙasar ta Italiya. Italiya dai ta tsinci kanta a matsala ta tattalin arziki tun bayan ɓullar annobar cutar corona a shekara ta 2019, sannan kuma yakin da yake tsakanin ƙasashen Ukraine da Rasha ya ta'azzara wahalar da mutanen ƙasar suke sha. Mario Draghi mai shekaru 74 a duniya ya kasance tsohon ma'aikaci ko kuma tsohon shugaban bankin ƙasa da ƙasa na nahiyar Turai, kuma ya riƙe muƙamai daban-daban musamman ma na tattalin arziki a ƙasar ta Italiya. Kuma shugaban ƙasar Mattarella ne ya ɗauko shi ya ba shi goyon baya ya zama Firaministan ƙasar ta Italiya domin ƙwarewarsa wajen abin da ya shafi tattalin arziki. Kawai yanzu dai ƙasar Italiya tana zaune ne babu Firaminista tun bayan ajiyewar da shi Mario Draghi a safiyar yau. Farko mu je ƙasar Sri Lanka inda aka rantsar da Firaminista shugaban ƙasa Ranil Wickremesinghe a matsayin sabon shugaban ƙasar, duk da cewa da al'ummar ƙasar daban-daban sun nuna rashin jin daɗin su ga zaɓen da shi Wickremesinghe ya samu nasara a jiya. Wickremesinghe mai shekaru 70 a duniya ya kasance abokin tsohon shugaban ƙasar Gotabaya Rajapaksa, kuma al'ummar ƙasar suna ganin kamar Gotabaya Rajapaksa ya tafi ne Rajapaksa ya dawo, saboda abokinsa ne sun yi mu'amala tare ta mulki da sauransu, kuma suna ganin kamar manufofin da ya sanya al'ummar ƙasar suka shiga halin ni'yasu musamman mata tattalin arziki wanda Gotabaya Rajapaksa ya saka su a ciki, suna ganin shi ma wannan ɗin ba za ta canja zani ba. Tun dai masu zanga-zanga a birnin Colombo suka fara yunƙurin ci gaba da zanga-zangar domin nuna rashin jin daɗin su gashi da lashe zaɓen da shi Wickremesinghe ya yi, sai dai sabon shugaban ya bayyana cewa zai iya yin sa wajen ganin cewa ya kawo sauƙi a rayuwar al'ummar Sri Lanka. Kuma ya ce tuni ma ƙasar ta fara tattaunawa ko kuma ta ci gaba da tattaunawa da asusun bada lamuni na duniya wanda zai ba wa
ƙasar tallafin kuɗi wanda hakan zai taimaka ƙasar ta ɗan samu rahusa kuma sannan a samu kuɗaɗen da za a shigo da man fetur, iskar gas da kuma hatsi da sauran abubuwan da suke wahala a ƙasar. Al'umma daban-daban dai sun bayyana ra'ayoyinsu a ƙasar akan halin da suke tunanin ƙasar za ta shiga, da wasu daga cikin al'ummar ita Sri Lanka suka bayyana cewa su ba su ji daɗin kasancewar shi Ranil Wickremesinghe a matsayin sabon shugaban ƙasar ba, saboda suna ganin kamar ba za ta canza zani ba kuma yana da alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da tsohon shugaba Rajapaksa da kuma iyalan Rajapaksa dai sun daɗe suna mulkin ƙasar ta Sri Lanka, kuma al'ummar ƙasar suna ganin kamar daɗewar da iyalan Rajapaksa suka yi a gwamnatin ƙasar bai haifar musu da ɗa mai ido ba, sai ma ci gaba da rushewar tattalin arzikin ƙasar, sannan kuma ƙasar tana ci gaba da fuskantar koma baya wanda hakan ya sa abubuwa da dama suka taɓarɓare musamman ma na man fetur, iskar gas da kuma tsadar abinci, wanda ya sa al'umma da dama suke kasa samun cin abinci sau 3 a rana, duk da cewa ƙasar ba su da yawan da ake tunani sakamakon yawan ƙasar gaba ɗaya mutum miliyan 22 ne, amma al'ummar ƙasar suna ganin bai kamata a ce yawan siyasa ƙasar ta shiga irin halin da take ciki ba a daidai wannan lokaci. Bari mu je Birtaniya inda ake sa ran za a ci gaba da ko kuma za a fidda wani tsakanin Rishi Sunak da kuma Liz Truss a matsayin waɗanda suka kasance su biyu ne za su yi ko kuma za su nemi kujerar Firaministan Birtaniya, wanda Boris Johnson ya ajiye muƙaminsa tun a farkon wannan watan da muke ciki. Rishi Sunak dai ɗan Birtaniya sai dai kuma asalinsa ɗan ƙasar Indiya ne, sai dai wasu daga cikin al'ummar ƙasar Birtaniya suna ganin kamar yana ɗaya daga cikin waɗanda suka taimaka abubuwa suka ta'azzara a Birtaniya, musamman ma ƙara farashin kaya da kuma ƙara haraji ga ma'aikata, wanda hakan ya jefa miliyoyin al'ummar Birtaniya cikin ni'yasu, yayin da ita kuma Liz Truss wadda ita ce sakatariyar harkokin wajen ta Birtaniya a daidai wannan lokaci, wasu suna ganin kamar ita ta taka muhimmiyar rawa wajen karkatar da hankalin shi Prime Minister Boris Johnson akan abubuwan da suke faruwa tsakanin Rasha da Ukraine, maimakon ya mai da hankali akan wahalhalun da mutanen Birtaniya suke sha, ya sa ya mai da hankalinsa akan yakin da ake tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine, wanda hakan ma wasu daga cikin al'ummar ƙasar suna ganin kamar ita ce ta jawo Boris Johnson ya karkata hankalinsa ga abin da ke faruwa a Rasha da Ukraine, maimakon ya tsaya mai da hankalinsa ko kuma ya dawo da ƙarfin tattalin arzikin ƙasar ta Birtaniya, wanda hauhawar farashin kayan ya kasance ba a taɓa samun hauhawar farashin kaya a Birtaniya ba tun bayan shekaru 40, sai a wannan karon inda abubuwa suka yi tsada, rayuwa ta yi wa al'ummar Birtaniya tsada, musamman ma'aikata waɗanda aka ƙara wa haraji da sauransu. Masu saurare za mu buɗe layukan wayarmu don ku bugo ku ba da gudunmawa a cikin shirin namu yau. Mun tattauna akan ƙasar Rasha ta ci gaba da tura iskar gas ga ƙasashen Turai, sannan kuma mun kawo muku yadda aka rantsar da shugaba Ranil Wickremesinghe a matsayin sabon shugaban ƙasar Sri Lanka. Sai kuma mun kawo muku yadda take kasancewa a ƙasar Italiya bayan da Prime Minister Mario Draghi ya ajiye muƙaminsa na kasancewa Prime Minister Birtaniya. 0804439985 sai kuma 0229199885. Waɗannan su ne lambobin da za a iya neman mu domin a ba da gudunmawa a cikin wannan shiri. Ƙasar Birtaniya tana fama da matsala ta tattalin arziki, wanda hakan ya jefa al'ummar ƙasar cikin mawuyacin hali. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Malam Abba sanda yake. To, ina muna jin ka. To Malam Abba, ni labarin da ya ja hankali na shine na wannan Prime Minister din da ya ajiye aiki. Na'am.
wai malam abba wani mummunan laifi ne da kai shi ajiye ko kuma sa shi aka yi dole ya ajiye malam abba. A ba mummunan laifi ba, kawai dai wahala ce ta sa al'ummar kasar suna ganin kamar tattalin arziki ya durƙushe hauhawar farashin kaya, wanda ya sa jam'iyyun da suka haɗu suka goya masa baya ya zama firaminista da farko suka janye jikinsu, wanda hakan ya sa ya rasa goyon baya. Hakan ya sa shi kuma yake ganin zai iya. To kaga mu kanmu malam abu mu kanmu kaga wannan yayi daidai da irin ƙasar mu kenan Najeriya. Na'am. Kaga mu kanmu malam abba da dan Allah ake idan talakawa ake wannan mulkin, mu kanmu malam abba yanda muke gasuwa a wannan gwamnatin. Na'am. Wallahi tallahi ya kamata a ce malam abba su kansu su fito su ba mu hakuri su ce kawai sun ajiye wannan aikin, kawai wani ma ya zo ya dora daga inda suka tsaya. Na'am. Amma wallahi ina tabbatar maka mutanen Najeriya ko mutuwa zan yi gabaki ɗaya su ne sun ƙarasa malam abba, saboda ba ta mu suke ba. Na'am. Da fatan za ka tashi lafiya. To, masha Allah. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Amin amin. Sabibina da gudunmawarka a cikin wannan shiri. Ƙasar Italiya dai tana fama da, kamar da na faɗa, matsala ta tattalin arziki, hauhawar farashin kaya tun bayan da cutar corona ta ɓulla, sannan kuma yakin da ake tsakanin ƙasashen Ukraine da Rasha shi ma ya ƙara ta'azzara hauhawar farashin kaya a ƙasar ta Italiya, wanda hakan ya sa Firaminista shi Mario Draghi ya fuskanci matsin lamba ga raguwar jam'iyyu uku da suka goya masa baya tun farko ya zama Firaminista, daga baya kuma suka yi masa tutsu, wanda kuma hakan ya sa ya ga babu makawa dole sai ya haƙura ya sauka daga kasancewarsa na Firaministan ƙasar ta Italiya. 082443 da kuma 0219199885, waɗannan su ne lambobin da za a kira mu domin a ba da gudunmawa. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Kai sai kana tare da Abban Lungu Sheka. Ni kai na gaskiya abin da ya ja hankali na shine maganar wannan shugaban Italy da ya sauke. Gaskiya da shugabannin ma su gane su rika yin kamar hakan yadda da za a samu zaman lafiya cikakkiya cikin sauran kasashe gaba ɗaya ma duniya ba iya su ba. Tashi lafiya. To, masha Allah. Sannan ka da kokari kai ma. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. To alhamdulillah mana abba barka da yi. Yawa barka dai. To alhamdulillah kai tsaye suna na Sadi Falke sawa mai Real Madrid. To muna jin. To alhamdulillah gwada da gaske malam abba Allah ya saka da alkhairi, amma ni zan dan yi tambaya ne ga ainihin ita kanta wato asu kenan. Duba da za ga cewar an ce naka sai naka daɗin zama sai bare, mu dai wannan abun na asu ne ya shafe mu. Wai yaya ake har yanzu babu wani tsayayyen labari na cewar kungiyar nan ta asu za ta dawo, duba da za ga cewar yanzu ɗaliban mu suna nan suna zaune kenan babu abin za su zama majalisu kenan, wai babu wata matsaya har yanzu da aka cimma tsakanin gwamnati kenan da su jami'an asu kenan. A suna na Sabi Falke sawa mai Real Madrid kai tsaye daga nan kasuwar Galadima, muna tare da ku. To masha Allah. Sabi, ina ga kamar shugaban ƙasa ya bawa a ranar Litinin ya bawa ministan ilimi kusan makonni 2 domin ya kawo ƙarshen yajin aiki.